To fa, 'yan uwa yau muna ɗauke da asirin turaren Binta Sudan. Ɓangaren juyar da hankali idan kana son ka juyar da hankalin mutum yi ma abin da bai baka taɓa tsammani ko kuma kana son ka juyar da hankalin mutum ka karɓi manya-manyan kuɗaɗe a hannun shi ko mahaifi ko ubangida ko kuma wani ɗan siyasa ko kuma wani daban ko kuma wani ubangida ko kuma wani wanda kana da ubangida kana son ka karɓi maƙudan kuɗaɗe a hannun shi to wannan aiki ne wanda za ka juyar da hankalin shi nan take. Ko mai ka buƙata ba abin da ya isa ya hana ka nan take kana tambaye shi magana ta ƙare. In dai ka buɗe baki ka tambaye shi nan take magana ta ƙare. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na kuwa fasa alheri kamar da ake mana fatan alheri daga sashe daban-daban, jahohi daban-daban, mutane daban-daban da suke kira mu suke mana tambayoyi suke tura mana saƙonni ta suke biyo mu ta WhatsApp domin ƙarin bayani. To in sha Allah rabbi kamar duk muka saba shigo muku da manya-manyan asiri a cikin wannan gida na mai albarka idan yau ka fara kallon bidiyo.